Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan tasha ta Fikirar Tech and Crypto. Tashar da ke koyar da ku cryptocurrency ta domin samar muku da sana'o'i da za ku yi online, har ma da wasu other sana'o'i da ake koyarwa online. To a wannan bidiyo kamar yadda kuka gani, za mu maka guiding ne step by step, mataki na farko da ya kamata ka taka idan kana so ka fara sana'a ko kuma kasuwanci na cryptocurrency. To insha Allahu ku biyo mu a hankali za ku ga wannan bidiyo domin kallon wannan bidiyo. To amma kafin nan muna ƙara sanar da ku cewa akwai group namu na technical analysis domin ƙwarewa ka iya gane coin ɗin da ya kamata ya tashi da kuma wanda ya kamata ya sauka, wanda ya kamata ka saya da kuma wanda ya kamata kada ka siye shi. Duka dai a wannan aji na technical analysis insha Allah za ku koye shi, kuma a naira 4,000 kacal ake rajista. Sannan muna ƙara sanar da ku cewa ajinmu na koyon forex trading da za ka riƙa sayan kuɗaɗe na ƙasashen waje, insha Allahu za ka same shi. Wannan shi ma naira 4,000 ne. Muna da wannan aji shi ma, wanda in mutum ya shirya ko da yaushe ko da kai kaɗai ne za ka iya biya kuma a saka ka a group. Muna da lecture a ajiye wanda kawai sai dai mutum ya ta zuwa yana koya. To a yanzu kai tsaye za mu fara wannan darasi insha Allahu gadan-gadan. A matsayinka na mai so ya fara harkar cryptocurrency, kana da abu guda ɗaya ko kuma abu guda biyu wanda ya kamata ka fara sani. Menene cryptocurrency? Shi da cryptocurrency wani tsari ne ko kuma wata sana'a ce wacce ake shiga a sayi kuɗaɗe na internet, wanda aka ƙirƙire su a internet ɗin ta hanyar wani abu da ake cewa da shi blockchain. Shi blockchain shine kamar wata manhaja ce ko kuma wani rukuni ne wanda yake baka dama, wanda yake ba da dama a ƙirƙiri irin wannan coins ɗin a ciki, a sa musu tsaro domin a baka dama ka saya kuma ka sayar da su. Wannan kuɗaɗe na internet da ake saka su a blockchain za ka iya sayan naka kaima idan kana da wallet. Kamar yadda ka sani cewa ko da kasuwa ba ka da dama idan za ka sayi abu sai dai ka tafi kasuwa, ba wai zuwa za ka yi wani guri daban ka ce za ka lalaba abun ba, sai dai ka je kasuwa shi. To shi ma crypto in kana so ka samu coins sai dai ka shiga kasuwa. Wannan kasuwa ita ce wallet ko kuma exchanger. To dole mataki na farko sai kana da exchanger wacce za ka iya amfani da ita ka je ka sayi coin. To wannan shi ne abin da za mu koya maka insha Allah a wannan bidiyo. Don haka keep eyes on it. Za ka jira ka ga yadda za mu nuna maka yadda za ka buɗe exchanger ta farko da kuma yadda za ka yi amfani da ita. Insha Allahu a wannan bidiyo za ka kalle shi. To don haka na farko za ka duba ƙasan wannan bidiyo, za ka ga mun baka link wanda za ka danna na wata exchanger mai suna KuCoin, domin da ita muke so mu fara insha Allah, wanda tana da ɗan sauƙin fahimta sosai. To za mu fara amfani da ita insha Allahu, sai ku biyo mu ku gani. Ga link ɗin wannan exchanger nan, wanda idan kuma ta cikin application ɗin KuCoin ɗin ne da akwai referral link gashi nan sai ka sa, ko kuma ce referral code. Wannan shine link ɗin da za mu danna, da za ka gani naka a ƙarƙashin description ɗin wannan bidiyo za ka kalle shi. To gashi za mu danna. Idan muka danna shi zai kai mu cikin ainihin browser wanda za mu je mu ɗauko ko kuma mu cike wannan bayanai har ma mu shiga mu ɗauko application ɗinsu. To yana buɗe mana kamar yadda kuke gani. To network ɗin watakila ba shi da kyau, shi yasa baya sauri. To idan ya buɗe insha Allah za ku ga dukkan abubuwa wanda suka kamata ku gani a cikin wannan bidiyo. To it is still loading. To masha Allah gashi ya buɗe mana. To abinda za ka yi kawai daga buɗe maka nan sai ka duba nan, sai ka taho nan gurin da aka sa maka email or phone number, sai ka saka abin da ka ga ya fi maka, ko dai email ko kuma phone number. Bari mu danna. Gashi nan mun danna. Za mu gwada saka number waya. Gani?
kuma bari mu saka email address. Gashi nan za mu danna sign up. Gashi nan za su yi sending code wanda za mu je mu danna shi. Idan babu wannan code ɗin da ku gani a ƙasa, dole sai kun danna sai ku saka code ɗin a ciki. Bari wannan rubutun ya kauce sai in ƙara nuna muku. Nan gurin da ya ce I'm not a robot, to za ka danna. Nan sun ce mu sa musu traffic light, don haka za mu zaɓa sai mu tura musu ga traffic light nan. Gashi nan sun yarda cewa I'm not a robot. Zan shiga cikin email address ɗina ko in ce Gmail app sai in ga saƙon da suka turo min domin in je in saka code ɗin da suka buƙata. To ga Gmail ɗina nan yana buɗewa. Zan lalubo wannan Gmail ɗin in saka shi sai in buɗe. Gashi ya buɗe. Ta, kun ga gashi nan sun turo mana. Za mu ɗauko code ɗin a ciki. Lambobi ne suka turo za mu saka sai mu saka su. To gashi sun ce ba su saka code ɗin ba. Sun ce sai dai in yi login, sai dai in yi login kawai. To idan dai suka baka OTP wannan code ɗin kawai ba abin da kake buƙata sai dai ka copy ɗinta. In ka copy ɗinta sai ka je ka yi pasting a gurin sai ka je ka yi login. Idan ka yi login ba abin da kuma kake buƙata shine nan sai ka tafi daga ka danna next shine zai kai ka ƙara authenticating na wannan abin ɗin naka. Kuma za ka iya zaɓar by phone number gashi wanda za ka abin nan. Sun ce da ni email ɗina an yi amfani da shi. To akwai wani gwaji da na yi a baya ina ji shine na yi amfani da wannan email address ɗin nawa. To amma yanzu dai kun ɗan fahimci yadda abin yake. To za ka kammala sign up da haka. Shine nan ka samu wallet sai ka bayan ka gama sai ka fito ka shiga Play Store na wayanka ka rubuta sunan wannan exchanger ko kuma wallet da muke amfani da ita. Za ka zo searching sai ka rubuta sunanta KuCoin sai ka rubuta KUCOIN gashi coin. To kana danna za ka ga kai zai nuna maka ka yi install, ni kuma updating suka ce in yi. To sai ka yi installing, kana installing sai ka je ka buɗe ta. In ka buɗe ta sai ka je ka yi login da email ɗinka da kuma password ɗinka. Wannan shine abin da za ka yi. Bayan ka yi wannan ka kammala, to kana buƙatar ka yi verifying ɗinta, ma'ana su tabbatar cewa kai mutum ne da gaske ba robot ne yayi wannan abun ba kuma kai amintacce ne ba wani abu ba. Ina baka shawara kai ƙoƙari kai wannan. To idan ka kammala wannan, na san wataƙila ba za ka ce to shin ta ina za ka yi verifying. To zan saka muku link a ƙasa insha Allahu na yadda ake amfani da ita gaba ɗaya exchanger ɗin ta KuCoin zan saka muku shi. Sannan da yadda ake sayan coin da za ku kalla a cikin bidiyon. Sannan bidiyo na biyu da zan saka muku link ɗin shi a ƙasan wannan bidiyon ne duka zan saka muku link ɗin. Kawai in kuka danna za ku je ku kalle shi. Wannan bidiyon shi ne zai maka bayani akan yadda ake saka kuɗi kuma in an saka ta ya ake cirewa. Shi kuma bidiyon farko shi ne zai nuna maka yadda ake amfani da ita. To a cikin yadda ake amfani da ita akwai yadda ake sayan coins da yadda ake sayarwa insha Allahu. To wannan bidiyo ne na farko. Akwai bidiyo na gaba insha Allah za ku riƙa samun bidiyoyi a hankali a hankali. Kuma in kuka duba wannan website ɗin ko kuma in ce wannan YouTube channel ɗin namu akwai exchanges da yawa da muka bayani ne yadda ake amfani da su daga A har Z insha Allahu. Kuma za ku ga yadda ake saka kuɗi kawai bank transfer ne, kawai transfer za ka yi musu ka saka kuɗinka. Mun yi bayani a cikin bidiyon nan yadda ake saka kuɗi a cikin KuCoin insha Allahu. Abin da kuma muke ƙara roƙonka shine idan ka ji daɗi da wannan bidiyo dan Allah ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ka tura wa sauran mutane domin su amfana. Wannan business ne mai muhimmanci wanda mutane da yawa suke so su koya. Muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.